ce ba dan Niger bane ko mutumin Katsina ya ce ba dan Niger bane General Muhammadu Buhari tsohon shugaban kasar Najeriya mahaifiyarsa Amuriya aka haife ta murya a cikin kasar da magana murya dan murya ne baba ga na kingibe a da magara aka haife shi aka haifi uwayensa wadannan bare bare da kake gani Kanure su kashin shatima da sauransu asali ai mutane ba ma yan Najeriya bane asalin Kanure asali bare bare mutanen Yemen ne Larabawa ne ai su ne mutanen Chadi su ne a Sudan su ne har zuwa Yemen bare bare Larabawa ne kaje mai nisuro ha gani za ka ga bare bare ne tsantsagaren bare bare kuma Kanure suke dubgal Kanure ina ba hillace dake ba Yahudi ba hillace mutumin Palestine Bahaushe shike da tarihi kun Bahaushe yana da tarihi tun duniyar farko don Bahaushe yana da alfabet da yake rubuta ya karanta kuma waɗannan Hausawan da ake magana arewa da ake magana ai Arawa ne mutanen jamhuriyar Niger su ne nan dogon dutse su ne nan kan giwa su ne nan cikin kasar Adar Arawa su ne asali Hausawa ai duk arzikinka da matsayinka Najeriya ba kai matsayin gidan Alasan dan Tataba to Alasan dan Tataba Larabe ne dan Niger ne mutumin Jibale ne Aliko Dangote mamman Dangote uba ne mutumin asali bawan Zabarmawa ne dan Niger ne gwate wasu kabila ne bayan Zabarmawa kalmar Kano da kake jin ana Kano Kano buzaye ne kalmar Kano ikannawatat wasu kabilu ne na buzaye daga Niger suke da kaga ukunan ba agale ne ba agale buzu ne su kuma wadanga hillanin dake sarautar Kano nan gidan Sadu Sulami da Sanusi ai nan ga dabbon gudu kauyen Zamfara kauyen Gusau kauyen Bangudu nan uwayensa suka tashi aka kai su aka ba su sarautar Kano bayan mulkin Habe bayan an kashe Muhammadu Alwali lokacin sarkin musulmi Muhammadu Bello da aka kashe Muhammadu Alwali a masallaci shahada aka dauko wadannan mutanen daga gada di ba faƙun musu da sarkin musulmi Muhammadu Bello kaga tarihin gada duk mutanen Niger ne duk mutumin da kaga din dai ba arne bane ba ba yahude bane ba missionaries bane missionaries su suka biyo tarwa su suka biyo jiragen ruwa suka biyo hanya daga jirage har suka shigo Najeriya amma musulunci ta Niger ya fito Niger din nan da kake gani kai kari na kana ganin dan Niger ba kowa bane ko masu kokarin su kawo mana yaki abinda ake wallahi Najeriya ake hari duk wani wanda zai gaya muku Niger Niger na ta da ake hari wake son dan Najeriya bayan dan Niger wake tare da dan Najeriya bayan dan Najeriya da Niger Niger ita haye Najeriya Niger da kake gani kare na ita haye Najeriya akwai Niger tun zamanin duniyar farko tarihin Niger ba ne yau bane jamhuriyar Niger tarihin ta ba ne yau bane waɗannan mutanen da kake gani Adarawa da sauransu duk wasu yanci masu kudin Najeriya ɗan Niger ne hatta da yaraba shi Bola Ahmed Tulumbu ai muna da labari yadda ake gaya mana cewa yadda muka samu labari a majami'a tuce mahaifiyarsa barbara ce Kanure ce ko mahaifinsa bai rabe ai yaraba mutanen sabon Benin ne ku tambayi tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo yaraba asali daga wurin suka fito hatta da Tibebe waɗannan kabilun Tibebe ai Fulani ne dan mace da namiji Tibebe da Fulani ne idan kana magana je nan numan bashe ma asali bashe ma mutanen Niger ne mutanen numan ne duk wadanga da kake gani jarawa nan da suke hada da musulmai suna kashe mutane asalin su dukkan su yan Niger ne bajarin Jos dan Niger ne dan Najeriya dan Niger ne Najeriya Niger uwa dai uba dai yanzu mutumin Kano zai ce ya dan Niger ba dan kasa bane koko mutumin Sokoto zai ce yana jaya dan Niger dan Sokoto ta gaba kashe Usman dan Hodo to Niger aka haife shi nan cikin kasar ta ka koga Sheikh Usman dan Hodo yayi ka yayi ubanka yayi kaganka mutumin binnan kabe Najeriya da Niger mutane guda ne iyaka gona wace aka yi amfani da ita karba mu don a yake mu iyaka gona dan ka je nan Kebbi State anan kan ba akwai gari dole kaina daga wannan hodi ba daga wannan taki goma ne nan Najeriya nan Niger nan dole kaina nan dole Faransa je illela za ka ga mutanen Kalmalu yawanci gonakin suna nan a masallata wasu dagarka wasu zata ga mutane na Araba dan Araba za ka ga uwa Niger uba Niger dan illele uwarsa yan Niger ubansa dan Najeriya mutane guda ne mutanen Gwadabawa mutanen Kware mutanen Tudun Doki
mutanen duka ma je ɗan Niger ne ai uwa Niger uba Nigeria to yanzu idan aka yaki ɗan Niger aka yaki ɗan uwan musulmi ko wannan da ake kokari a tura ECOWAS ya yaki Niger in aka je aka yaki Niger aka gama Nigeria za a dawo muna roƙon Allah shi tsare mu daga yaki shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo kai masa magana kai ka san yaki kuma ka san yaki ba alheri bane fitina idan ta taso wadansu ka jawo ta ba shi wasu a ce akan mutum guda akan amma ba zan juye mulki ba zan Allah ne ko ko ba zan sahabin manzon Allah ne ko me ya matsayin ba zan Allah ya ba shi mulki ya an shi mulki da ba zan da babu duk ɗaya gare ba za mu yadda akan ba zan aka ce mu ba Allah ya ba zan mulki in ba da yadda Allah ba ba zan sai mulkin shi ya kare in Allah bai yadda ai masa juye mulki ba ko akan mulkin gari sai mulkin sai ya kare